Ganawa, Kauran Bauchi, mai daraja gwamnatin jihar Bauchi, Bala Abdulkadir Muhammad. Idan ka je ana fitar ruwa mai aiki sannu, to jagaban katagun ake magana. The construction of this wall is a benefit to the glory of Allah subhanahu wa ta'ala and to the benefit of the people of Bauchi, inshallah. Domin kuwa yayi ayyuka na more rayuwa a jihar Bauchi da kuma kewayenta, wato daga birni har zuwa ƙauyuka da karkara. Ya inganta bangaren kiwon lafiya inda ya gina tare da sabunta wasu asibitocin jihar da ke bukatar gyara. A bangaren ilimi kuwa gwamnan ya gina makarantu daban-daban a jihar gabaki daya, kama daga birnin jihar zuwa kananan hukumomi. A bangaren noma kuwa ma ba a magana, domin ya samarwa manoman jihar isassun takin zamani a cikin farashi mai saukin gaske. Mai daraja Gwamna Bala Abdulkadir Muhammad ya zama gwamna na farko a baya-bayan nan a Najeriya, wanda ya kammala ayyukan da ya gada daga wata gwamnati tare kuma da dora nasa a kai, inda ya samar da wadatacciyar ruwan sha da kuma inganta wutar lantarki a lungu da sako na jihar ga mabukata. Idan kuma ka duba gefen shimfiɗa hanyoyi, tutuna ga sunan kaca-kaca a cikin jihar, kai ka ce kana birnin tarayya Abuja ne. Akwai primaries idan ka dudduba na cikin garin Bauchi, akwai ayyuka da yayi wanda duk an gyaggyara makarantun mu. Idan ka zo ka duba zaka dauka ba Bauchi bane. Sannan bangaren ruwan sha yayi iya kokarin su wanda aka jawo ruwa ko ta ina aka yi, ba dan akwai wasu angonni da ba su da ruwa. Yanzu hakalin da ake ciki duk sun samu ruwa, suna lalle marhaba da wannan gwamnati. Irin dai waɗannan ayyuka da mai girma gwamna yayi a birnin jihar Bauchi ba a nan suka tsaya ba, domin su ma a ƙananan hukumomin ba a bar su a baya ba. Idan ka leka a ƙaramar hukumar DAS, zaka tabbatar da cewa mai daraja Kauran Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad tabbas ba kamar lasa bane a bangaren abin da ya shafi ayyukan raya karkara, domin kuwa yayi musu wasu manyan ayyuka da al'ummar ƙaramar hukumar DAS za su jima suna cin moriyarsu. Daga cikin waɗannan manyan ayyukan kuwa akwai gyaran masarautar Bundut, sai kuma gina asibiti domin amfanin al'ummar yankin, da kuma gyara sakatariyar ma ta ƙaramar hukumar, sai kuma katafaren shopping complex wanda ya gina a ƙaramar hukumar. Wannan masarauta kuma rabonta da ta samu aiki na gwamnati akalla zai kai shekara 40, sai a zuwansa Allah ya taimake mu, shi mai girma gwamna ya taimake mu ya mana wannan gagarumin aiki wadda ka gani da idanka, wadda mu ba abinda za mu ci sai dai mu yi godiya wa Allah, mu yi godiya wa mai girma gwamna, mu kuma ci gaba da masa addu'a da fatan alheri da shi kansa da iyalansa da gwamnatinsa. In ka je a ƙaramar hukumar ta Babu Lewo kuwa haka abin yake, domin ya gina hanyoyi barkatai da gyara sakatariyar ma'aikatar ƙaramar hukumar, ya kuma inganta ɓangaren wutar lantarki a ƙauyukan da ke ƙarƙashin wannan ƙaramar hukumar. Ayyukan dai ma a wannan gida kun ga aikinsu ne, wannan gida da aka gyara aikinsu ne. Sannan akwai hanyar falon tulu wanda aka yi daga nan wanda zai haɗa da ƙasar DIS, wannan ma aikinsa ne. Sannan kuma ma asibitin mu yanzu ana gina ɗakuna, wanda ina ganin ma ana son upgrading asibitin ne, saboda haka wannan ayyukan su kenan. Sannan wuta an dawo mun shekara wajen hudu ba mu samu wuta, amma yanzu gashi wuta ba ɗauke, kullum muna samu wuta tsakani da Allah. A ƙaramar hukumar Bogoro kuwa ya gina makarantar primary da secondary, kuma bangaren ma'aikatan ƙaramar hukumar ba a bar su a baya ba, domin kuwa an yi musu gyara na sakatariyar Bogoro, gyara kuma irin na zamani. Kazalika ya shimfiɗa musu manyan tituna a lungu da sako na ƙaramar hukumar. Wannan ya ƙara tabbatarwa al'ummar jihar Bauchi da cewa ba su yi zaben tumun dare ba. Yanzu dai kai mai kallo, na barka da alƙalanci akan irin ayyukan da Kauran Bauchi ya yi a cikin ƙasa da shekaru huɗu kacal na mulkinsa a jihar Bauchi.